taho da labarin gare ku ne abokaina nai ga motakin niya na furta sawa da bakina mun kula sabuwar soyayya ita na ba tunaniya na ba ta zuciya amana domin ta zo mafarkina suna tana shida tawa na nazagon kalamaina ta ba da dama a soyayya mun rarraba so cikin juna har ta ba da lambar wayarta sannan ta karbi hotuna yanayi na zamani na shakka a soho ban canza suna yabonina sirina labarina kune abokaina na yarda soyayya tana raina na yarda da abota tun daga makaranta so hey, when you're so, when you're so, not sure we are so, we are so. Hey, coffee no fire so, yeah. I'm in love with so, yeah. And you the party say that she, yeah. Coffee no fire so, yeah. Farko na ganin ta makaranta na ji ne zuciya tana sanca kallo guda ta yi mini kallo guda na yi mata na karasa har gunta na ce da ita ya sunanta ta ce da ni sunanta binta na yi gamo a soyayya zuciya tana bata na gani akan so na ganin tana so ashe zaben kimin da na yo na yo na yo amin da so na cuta yeah. Ni ba da kara soyayya na narai na soyayya yeah. Sai wata rana in ne marmari auta da dadi na ce da dadi ku ce mun da dadi da kan sa zubudi da kan sa da kaudi da na ci ruhan sai ta hannu zan kirawo abokina idan gari yayi mun zafi zan kirawo abokina auta da ali abu da kun zama jinin jikina wakar abauta ne ma ga dan salam baduna wayo zamani mu ba a hankali mu ba a hankali abokaina mu ba a hankali akwai lokaci yau ka zamo tauraro gobe ba haka ba mu dai mun rike kaunar juna ba mu rabu ba na san lokaci riga ne wata ran za mu sanyawa ba mu sani na dan ko ya zamo garkuwa